So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haduwa a cikin wannan shiri. A yau za mu yi bayani ne akan yadda mutum zai hada wayansa da kwamfutansa ta hanyar Xander. So abu na farko da za ka yi shine za ka zo ka bude Xander a cikin wayanka kamar yadda kuke gani. Za mu zo mu bude ta. So mun bude ta, gashi nan za ta kawo mana normal. Yauwa za mu bude ta, gashi nan tana budewa. So gashi nan tana budewa. In waccan Xander ce da kuke gani kuke amfani da ita, waccan asalin Xander, so in kai ja haka zaka ga ta kawo maka wasu option ne irin wayannan connect da waye dinnan du a ciki. So amma saboda wannan updated one ce, za mu yi amfani da ita kuma in ka zo ka zaka hau kan nan ne, wannan wurin da kaga kamar plus, so sai ka danna shi, kaga ya fito da connect PC, connect GIO, scan waye, duk za mu bayani akan su in lokaci ya bamu lokaci. So don haka sai ka danna connect to PC wato connect to PC, sai ka zo kanan hotspot inda aka rubuta hotspot sai ka danna, sannan sai ka zo kanan inda aka rubuta create hotspot sai ka danna create hotspot. Sai ka dan jira shi ya yi creating hotspot yanzu, sannan sai ka zo ka kan kwamfutanka. In ka zo ka kan kwamfutanka kamar haka, yanzu za ku gan mu a kan kwamfutan mu kamar yadda kuke kallo. Za mu duba wifi dinmu su wanne ne a kunne. To kun ga wurin wifi dinmu da ya zo shi sai ya nuna sunan Xander, gashi nan Xander. To sai mu danna a kai, sai mu yi connecting. Za mu yi connecting kenan, muna danna connecting, to zai yi connecting, ba mu jira shi ya connecting. Yawa, to gashi nan dai yana connecting, yana kammalawa sai mu ya kammala, sai mu zo mu bude browser mu. Zan yi amfani da Chrome, zaka iya amfani da kowace irin browser wajen budewa, so amma ni yanzu zan yi amfani da Chrome ne wajen budewa. So kai zaka iya amfani da duk browser da kaga ta yi maka. So sai mu zo mu nan wurin. So kamar yadda kuke gani ga nan abubuwa da dama. So za mu iya zuwa nan, sai mu rubuta wayannan nambobin da suke jikin shi wannan abin nan waya da suka bamu, ba nuna muku su 606. yawa, in kun kula ga nan wasu nambobi, wato ga su nan wasu nambobi, sai ka zo ka ɗauko wayannan nambobin ka rubuta su a wurin searching. So kana rubuta 19 something ga su nan duk sun fito a nan kamar yadda suke jiki, da yake mun taba amfani da abun. In baka taba ba kuma duka, so dole sai ka cike su, ka yi amfani da su tukun sai ya fita. So amma da yake mun riga mun taba amfani da su, so yanzu ga su nan sun fito, sai mu abin nan din su, sai mu yi enter kawai. Za mu yi enter ta tafi searching na abin nan din. So yanzu ta aika mana sako cewa wayar mu tana so ta yi connecting da kwamfutan mu, saboda haka za mu je mu ga inda ita wayan take so ta yi connecting da kwamfutar tamu take so ta yi connecting da wayar mu. Da haka kun gani, kun gani yanzu accepting ya zo shi nan, an ce daga kwamfuta za mu yi accepting nan sai ta yi connecting. To don haka sai mu danna accept a nan. Muna danna accept a nan, za ku ga tana rolling. So can ma kuma gashi can tana rolling. So kun gani nan wurin duka ya kawo mana wurin hotunan mu ne. So yanzu babu inda zamu daga nan wurin, kawai zamu ci gaba da ayyukan mu ne a cikin can, a cikin kwamfuta. So zamu yi start in muka so, sannan kuma sai mu bude hotuna muka so na cikin wayar mu kenan. Duk hotunan da za ku gani a nan duk na cikin waya ne. Zamu skipping, muka yi skipping zai bude mana gallery namu gaba ɗaya na cikin waya.
yau gashi nan gallery namu ya shigo kamar yadda kuke gani. Galerin wayar mu ya bude. Nan hoto ɗaya ne shi yasa na nuna ɗaya. Nan hotunan gasu nan duk a inda kuka gani to gasu nan duka sun fuffuta. So yadda za ka yi connecting na wayanka kenan da kwamfutanka cikin sauki. So nan wurin kuma za ka iya amfani da shi wajen ɗora ta wannan wurin da kake gani. Za ka iya amfani wajen ɗora abubuwan da ka so ka ɗora su ta nan ɗin. Misali ina so in ɗora hoto kan wayata, so zan zo ni nan wurin photos, sai na yi clicking, sai na zo kan upload, sai na danna kamar yadda kuke gani yanzu. Ina danna kan upload, yawwa gashi nan ya kawo ni kan upload. So zai nuna min da je na ɗauko hoton da nake so na ɗora. To hoton da nake so misali kamar wayannan ne, so ina son wannan ya hau kan wayata, so zan tura shi. Misali zan ce number 2 ɗin, so kun gani ya je shi kan wayata. Yanzu na je ni kan wayata zan gan shi. So in kuma ina so in ɗauki hoto ne daga nan ya je shi kan abin nan ɗina, so duk zan iya yi kuma zai je shi. So don haka kun gani kamar wannan hoton zan iya yin haka. Na sauke shi akan kwamfutata. In na je desktop in na je kan download na kan kwamfutata, zan duba sunansa gashi nan set hadis waye, to ya sauko kan abin nan ɗina. Haka ma in bidiyo ne in zan ɗora zan bi ta nan ɗin kamar yadda kuka gani. Zan bi ta nan ɗin. Haka ma in ɗauka zan ɗauka misali kamar wannan bidiyon ina so in ɗauke shi, so zan yi haka zai tafi kan abin nan ɗina. Gashi nan yana ta tafiya. Yanayin nauyin bidiyo yanayin tafiyansa dai. So haka za ka tafi ko me kake so ka ɗora ko me kake so ka ɗauka, za ka bi ka ɗauka. Kuma za ka iya play ɗin waka in waka kake so ka ɗauka a ciki kafin ka ɗauka ɗin, insha Allah. Yanda abin yake kenan. Sai mu haɗu a wani darasin na gaba domin ganin yadda za ka yi wani abu daban. Ku kasance da shafin Arewa Tech naku ne. Sai an jima.